hanyari da kuka bawa aikin nan tana aikin ta yadda ya kamata. To ganin nan naga mijinki da wannan yarinyar da na tura miki hotanta. Baba Marima a hakila na duniyaro a hakila na hore ma a hakila na jangirde ma anani ba ruwanka da tsaiwa da kowa a hanya ko a makaranta inda dan Hausawa ne saboda ni zuri an gidana ba zai zauna da dan Hausa ba me sa kika za a mana mun ga gaba da ke a nan gurin saboda ku ci gaba da munafurcin ku da cin amana kamal kaira shan gurin zama ciki zai ta kure Bibi wannan wace ce? Kina tambayar su akan ni wace ce? Bari mu baki amsa. Bakin kulli makirci a tattare.